Jiya na Fisa, mai girma gwamna ya ce ya tsane ki, kuma ya soke ki daga matsayin da kike. A'a, Kinga, kada hankalin ke tashi. Wasa nake yi kuma ki zauna. Rage dade akwai matsala fa. Matsala kuma? Me yake faruwa? Na kowa kuma? Me yake faruwa da shi? Ina tun yana ta zaure hannun Allah. Kai zawo kuma? Na kowa me yake faruwa ne? Na kowa me ya jefa ka cikin wannan halin da kake? Saboda san abin duniya. Sabdi jan. To yanzu wani hali kake ciki? Allah ya kama ni. Gaskiya dai kam Allah ya kama ka. Zawo har ga ciki. Sannuka ji. Yo Allah da. Ibrin. Amma na ji an ce ku kuka kulle wannan munafurcin. Har kuka jefa na kowa a cikin wannan hali da yake. Wallahi wannan abin ba haka bane. Kamar ya ba haka bane. Ka faɗi gaskiya fa. Da kai da waye kuka kulle wannan munafurcin. In ba haka ba kai ma zaka shiga cikin wannan halin da na kowa yake ciki. Da ni da Hajiya na Fisa. Tabbi jam lalle ka. San hukuncin da mai girma mutum da yace za a yi ma. Mai girma mutum da yace zai kashe maciji sannan kuma ya saro yansa. Ma'ana za a kore ka daga wannan ma'aikatar. Sannan kuma sai ka shekara 5 a gidan yari. Ke kuma fa daga yau na daina izi. A'a. Kin koma kan hanya ne wai. Da gaske kike yi ko wasa ne wai? Insha Allah. Tabbi jam wai tsaya. Dan karfada mu ji. Kika ce daga yau kin daina ne? Daga yau na daina izi. Tabbi jam ko tubarin mu ya ba lada. So Hajiya na Fisa an ji jiki. Ƙarya ta ƙare. A'a. Ku tsaya. Hajiya na Fisa kike ce daga yau kin daina ne? Daga yau na daina izi.